kun taba ganin maciji da ƙawahuwa? Yau za ku gan shi. Yau za ku gan shi. Kai jinjini turu kai. Shi hannu ba ya da tsoro, shi ba maciji ba ya da sabo. Mai magani. Ni manomi ne. Na'am. Ba ni taki, ba ni da iri, saboda haka noman ya tsaya. A ba shi magani! A ba shi magani! Ku ce ka samu. Baba ka samu. Baba ka samu. Noman ka ya tsaya. Baba ga maganin. To shi ko madalla. La ilaha illallah. Me magani? Ka gani ni ma? Ni ma nan da kake gani matashi ne daga karfa kuma ni direba ne amma yanzu haka maganan da nake ma ba ni da mota ina neman a taimaka mu. A bashi maganin matsalarsa. A bashi waraka. Ku ce ya samu. Yaro ka samu. Yaro ka samu. Dan matsa daga matsa kauce. Kauce saboda kada wani abu ya faru. Aha. Sai a baka. Aha. Akwai wanda yake so a saka masa maciji a wandansa? Kana so? Za a saka maka maciji a wandanka. Na'am. Mai magani, ni mai gidana ne ya rasu. Ga yara, ya banni da marayu ba cin yau bare na gobe. Ga makaranta, shine nake neman taimako. A bata maganin matsalata? A bata magani? Ku ce ta samu. Hajiya kin samu. A bata magani! A bata magani! A bata magani! A bata magani! A bata! Maciji zai shiga wando, ku gaya masa bai da hakan. Mai magani? Yawa, ha. Allah a taimaka min, anguwarmu ba mu da ruwan sha, ba mu da wuta, barayi sun addabe mu. To ka samu. A bashi magani? A bashi magani! Aha. Dike nan. To madalla, madalla. Ba masa ban da hakan ga. Maciji zai shiga wando amma ku ce masa gayya. Kuma daga nan mara. Kuma ta ba hankali. Wani abu ya faru sai ka zo ka ce abin nan. Kana kallon bakin jakan nan abu da yake. Mu matsalar mu shine dai islamiyya ce da kuma masallaci wurin ibada. Yanzu haka a gidan bishiya ake karatu a ƙauyukan namu. To a bashi magani? A bashi maganin larurar sa? Ku ce ya samu. Malam ka samu. Malam ka samu. Na malam yake. Ku gaya masa in ya zo amma kar ya ke. Ni abin da ban gane ba shine kowannen mu matsalan shi daban-daban ne amma kuma ka ɗauka magani duka iri ɗaya ka bamu. Ya abin yake ne? Duk wanda ya samu wannan maganin ya bude. Kowa ya bude abu. Ku ce na Morocco. Ku ce na Morocco. Ku ce na Morocco. Hassan na Morocco aljani ba kamura. Can tafiya dawowa. Gaskiya ne. Gare ka mai matsalar taki da irin noma. Yawwa, alhamdulillah. Zaben Hassan na Morocco mai wakiltar Kevin Nos shi zai magance wannan rashin taki saboda kafin yayi a baya ya baiwa manoma taki. Ya baiwa manoma irin noma. Idan na Morocco ya dawo da kai za a yi wannan tafiyar. To alhamdulillah. Dangwala masa ƙuri'a kawai larura ka ta warke. Allah kai mu lokaci. Malam da kuke makaratu a makarantar Islamiyya a gindin bishiya. Hassan na Morocco ya giggina makarantun Islamiyya. Ya yi masallatan kamsar salawatu da na juma'a ya kai jama'a iri daban-daban aikin hajji. Kai wutar lantarki. Hassan na Morocco ya kai tiran sabomomi yankuna daban-daban.
ku zaɓe shi kuma za a kawo wajen ku. Ni mai marayu ba. Mai marayu Hassan na Maroko an yi a baya an ja taimakin marayu ya gina gidajen marayu ya ba su tallafi. Idan kuka sake zaɓarsa ya dawo gaba ɗaya marayu a Kebbi North sun samu uwaye. Ni kuma fa. A'a to saurayi Hassan na Maroko ya ba da mota kyauta aka shiga kawai aka je aka yi walkami aka yi warisa. Ina ga kai saurayi da za ka hau mota kai sana'a kai ma in ka zaɓi Hassan na Maroko a wannan zaɓe kai ma sai an baka mota. Sai na Maroko! Sai na Maroko! Na Maroko! Sai na Maroko! Sai na Maroko! Ga na Maroko! Na Maroko! Sai na Maroko! Kai sai na Maroko! Sai na Maroko! Sai na Maroko! Ga na Maroko! Sai na Maroko! Ga na Maroko! Sai na Maroko! Ga na Maroko! Tabbas kyan tafiya dawowa zaɓi honorable Hassan Umar na Maroko na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya a matsayin ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kebbi ta Arewa a zaben shekara ta 2023. Zaɓin na Maroko a Kebbi ta Arewa shine ci gaba da samun warakar matsalolinmu a Kebbi North.